Dokta, na zo wannan cibiya ta mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV. To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al-Iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Kai, alhamdulillah dokta, na gode. Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba. Muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda. Bangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin kiba. Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka sako a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammad. Abin da nayi Allah na shiga uku. Wallahi kai haƙuri dan Allah kai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Kabiru. Da Allah ya sa mu Jab. Kai. Allah ya tabbata ma da ke. To ba dole in zo gidanku ba. Saboda jikin yan kaka inda ya matsa, ai dole in zo ga yanda ya kaya ai. Ina fatan da jikin ta yayi sauki. A gaskiya ta yi sauki sosai alhamdulillah. To masha Allah. Ba dan mata fita ba ai da kika shigo za ki ganta. Allah sarki ka. Sai alhamdulillah lalle fa jiki yayi kyau. Wallahi jiki ya yi. A'a masha Allah. Ya kike me labari? Kai akwai labari. Ingantaccen labari kuma akan ki. Ina tafa da shi. Abu ɗaya ne zai hana da baki shi saboda ina gaggawa ina da ayyukan yi. Amma na miki alƙawari insha Allah zan da gidan nan na kuma fece miki kan labari. Labari akan yau. To, Allah ya dawo da ke. kar ki damu kanki. Ni da ke duk mun zama ɗaya. Aji lafiya kake nema na haka? Amira, lafiya amma ba nawa ba gaskiya. Wata magana nake so ne miki amma kin san kowa idan aka tashi ma magana akwai yadda zai kalle ta. Abu ne wanda ya danganci cikin gida ko ba haka ba? Gaskiya ne. Bai dace a ce ina shiga lamari abin da ya shafi family ba. Amma kuma dangantaka ta da ni da ke ita ta bani dama ya kamata a ce na shiga. Saboda gaskiya fi sabilillah akwai abin tausayi, akwai kuma alaƙa tsakanina da ke ta fuskanta juna ko ba ta kuma. Gaskiya ne. So I notice cewa wannan brother naki kamar yadda yake maltreating naki, yadda yake dukanki. Dan na gani gaskiya fi sabilillah ba zan ɓoye miki ba. Wai me yake faruwa tsakaninki da shi ne? It's a kind of hatred.
ga tsana da wasu abubuwa. Wannan abin ya wuce wasa ba. Me yake faruwa? Wallahi haka kawai dai ban san me na mai ba, ya tsane ni baya son gani na kwata-kwata. Abu kaɗan zan yi sai duka sai zagi. Ban san dalili ba. Na sarki Amira. Wato a rayuwa ba kowa ne yake da irin wannan imanin ba. Ni na san dalili. Na san dalili. Ai inda a ce ciki ɗin ka fito tare da shi, wallahi ba zai miki haka ba. Wallahi ba zai ba. Ai dangantaka da a ce akwai ta jini, wallahi ba zai ci mutuncin ki haka ba. Me kake nufi dan Alhaji? Ba ciki ɗaya muka fito ba, yayana ne fa. Wato ba su gaya miki biki. Gaskiya ni ba wanda ya ce min wani abu, amma kawai dai ni dai na san yayana ne. Ai ba za su gaya miki ba. Amma action ɗinsa an ya nuna. Ko ba su gaya miki ba, ai kin san me yake faruwa. Amma dai ya kamata a ce in gaya miki dan ki nemi yadda za ki kare kanki ko da addu'a ne. Ai ba ciki ɗaya ko fito da su. What? Su gaya miki cewa tsantake a kai ba. Ni din? Abin da yasa na kira ku. Ina son shaida muku cewa zan yi tafiya. Zan yi sati zuwa uku ban dawo ba. Za mu haɗu da ku inda muka saba haɗuwa. Akwai hotuna guda 5. Kafin dawo ina son ji kyakkyawan labari. Okay boss. Sannan ina son a sa ido akan Hafsat. Duk wanda aka gani na rabata da niyyar soyayya, just kill him. Okay boss. Thank you, sir. To. Wannan ɗan. Wannan ɗan. Amar! Na'am kaka. Me ya faru me haka? Me ke damun ka? Ba kuma wani abin ke ga? Yo na ga wani abu mana da ban gani ba nan tambaye ka? Haka kake da? Tun kana ƙarami fa kake hannuna kuma na san halinka, na san ɓacin ranka, na san jin daɗinka. Ya zan kasa tambayar ka? Na ganka a haka. Kamar yadda na gaya miki kaka. Babu komai. Babu komai. To shikenan. Ni ba na son in ganka ne haka. Kai jigun din na hankali na tashi ike, raina kuma ɓaci ike. Kaka ina tunani ne akan ki. Saboda yadda kike yi gwagwarmaya da ɗawainiya da ni da ɗan wata. Haka ne. Ina tunanin wani hali za mu shiga idan wani abu ya same ki. Wannan shine abin da nake ta tunani. Ba ma wani abin da zai faru da ni in Allah ya yarda sai na ga auren ku. Allah kuma yi muku albarka. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Ba na son kana faɗin irin wannan magana, hankali na tashi iki. Ba na jin daɗi. A'a kaka, don Allah ki daina wannan kuka. Ba na son ga kina zub da hawaye. Tunda ba kya so ki gama cikin damuwa, kuma bai kamata a ce kina zub da hawaye. Allah ya da kwana na. Allah ya sa kuma ga auren ku. Kana son kana faɗa wannan magana, hankali na tashi yake idan naga kun yi jirgin nan. Ba na jin daɗi. Don Allah ki daina wannan kuka. Ba na son ga kina zub da hawaye. Tunda ba kya so ki gama cikin damuwa, kuma bai kamata a ce kina zub da hawaye. To aini tunanin ku ne yake damuna, so nake Allah ya nuna min auren ku. Karki damu, insha Allah za ki tsaware, kuma za ki ga jikoki ma ba ma iya auren ba. To Allah in fa. Daman ba wani abu ne kaka. Da akwai aiki da wani dillali ya ce zai nema mana a gurin wani alaji. To alhamdulillah. To yanzu magana aikin ce nake so in je in same shi. To Allah ya bada sa'a. Kaka kamar yadda aka saba addu'an nan. Ai kullum ne bakin rai bakin fama. Me zai hana in muku addu'a? Allah ya sa in ga auren ku. Allah sama. Bari in je. Sai na dawo. Allah ya kiyaye. Allah ya albarka. Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare. Amin Allah.
ya kamata ka tsaya ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka saboda abin nan da zan gaya maka Alhaji Kabiru zai amfane ka. Ba ka da abin da ba ka da wata magana ne kamata yadda muke da amurtaka daga baka ce kana wata mu'amala da ke da matata da ni ban sani ba ba Alhaji Kabiru tunda na ce ka tsaya ka saurare ni ka ji abin da zan gaya ma don ya amfanar da kai. Abin da zan gaya ma yana da matukar muhimmanci amma kana ganin cewar hakan ba zai yi ba. Wani bayan ta zan yi wani bayani da kai kana da muna gaya mu kaga laisu wallahi tallahi tabbatar na ganka idan ba Allah sai na lahira ya fi ka san ka san matsayinka wajen ka san kuma me zan iya yi. To shikenan ka zo ka same ni duk abin da kake bukata ma za ka yi. Ina sauraron ka ina jiran ka sai ka zo. Abbas! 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 Kuna wani tunani kake yi ne haka? Ha? Me ke gani ba kuma ba abin da ke damu. Ni fa uwa ce. Idan kana da damuwa ba sai wani ya gaya min ba. Da yarinta ka amma ka zauna ka sa wanki a gaba kana ta tunani. So ba yake ka gama wankin nan da wuri. Zan aike ka. Kuma ba na so da asasa kaliya ta yi da wuri yake so na aike ka je ka damun amma da yarinta ka ba wani girma kai ba ka uban tagumi kana tunani me yake damun ka. Wallahi gaskiya kuma maganar gaskiya ni kawai saban da muka samu da amma shi abin da gaskiya ya tsaya mu a cikin zuciya kuma maganar gaskiya har yanzu bai faɗa mu abin da ne shi ba so amma dai ban sani ba saboda kin ce maganar kin kira shi ya zo wurin ki ban sani ba kuma ko kun yi magana. Ya zo waje na amma kuma mun yi magana da shi maganar da yamin bai yi magana akan matsalar da take tsakanin ku kai da shi ba ka gane ni maganar da yamin ya magana ne akan damuwarsa rashin lafiyan kakarsa akan sai mun magana yau shi ke nan ba damu ni sai da zan bulwa al'amarin mu insha Allah. Gaskiyar magana ko ni samun matsalar ku da Ammar yana damuna ban ji daɗin al'amarin ba kuma hakan bai min daɗi ba ba na jin daɗin al'amarin zuciyata ba ta yi min daɗi saboda aminai ne ku abokai aminai kun zama kamar yan uwa amma a samu wani shedane ne ya shiga tsakaninku yake so ya farraka ku ko ma ya farraka. Ba da ni sai da zan bulwa al'amarin mu insha Allah. Amma ka daina tunani dan in baka haifar kanka ciwo ba to gaskiya ka samu gagarumar matsala kaji Allah ya albarka. Insha Allah. Na gode sosai. Allah ya dawo dai tunani na dina. Abbas wannan tunanin bai dace da kai ba kuma bai cancanta da kai ba. Idan ka ce zaka sa tunani a gaba to tunani fa illa saka zai yi ko kuma kai da kanka ka jawo kanka da kanka matsala ka ja kanka damuwa saboda babu wata rana da tunani zai maka illa cutarwa da yarintarka dudu nawa kake shekarar ta nawa. Ba da ma bari na karasa wankin sai mu zo in je ni aikin da kace ko? Kar ka sa tunani a gaban in damuwa dame ka kai addu'a usuful mu'minin sai Allah ya yi maka kaji?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Barka da mutane gida. Barka dai malam. Ba ni labari. Dukkan abin da ka umarce ni na aiwatar da su gaba ɗaya ba tare da an samu matsala ba. Sannan kuma duk wasu tsare-tsaren suna tafiya daidai ba tare da samun tangarɗa ba. Na sani. Saboda duk aikin da na baka kai min shi yadda ya kamata ba ku ta tangarɗa. So highly impressed with irin yanayin da ka gudanar da ita. In short, babu ƙorafi. Thank you, sir. Ai ba komai, ba duk abin da nake so ka yi kai filibanka. Saboda haka ya kamata a ce ni ma in duba. Na gode. Sai ka turo min account. Na gode. Za mu yi sa. Za ka iya tuka. Wannan shi ɗaya daga cikin takuna guda duka. Yanzu takuna fara. Zai wasan fara. Uwar gida, ran gida, daɗi yana miki rawa. Shalele. Na ga kina shirin fita, ina zaki? Wala na je ɗakin ki ma ban ganki ba, shi nan kika yi. Ina so in je Valentino ne in siyo ice cream da ƴan abubuwan da ba a rasa ba. Na ga kamar ba mu da abubuwa sosai. Amma dadinki ya san da fitar nan? Mun da haɗa faɗa a gaban ki bana tambayi da ɗazu da safe a gurin nan. Shikenan. Abin da nake so da ke idan kika je kakki jima. Kina gama abin da kike ki juyo ki dawo. Insha Allah na miki alƙawari. Minti kaɗan zan dawo. Allah ya sa. Kun gona neman shanye mu. Ba shi yanzu ba zan je sha. Ya haƙuri, shanye mu. Ya haƙuri. Kullum nake ta yi hawaye yana zuba. Allah ya miki albarka. Amin. Ruwaida. Wato abin da yasa na zo na same ki shine ina so ki taimaka mu. Da akwai wani aiki da aka yi mana alƙawari za a ba mu kuma a yanzu haka sanadiyan babu Abbas ne ma muke mu rasa aikin nan ma gaba daya. Saboda an samu matsala tsakanin ni da shi. Wannan dalilin ne yasa na zo gurin ki. Ke yana jin maganar ki. Idan kika yi masa magana wataƙila zai sauko da kan fishin da yake. Dan ni gaskiya ban san ta ina zan fara tunkararsa ba. Abbas kan tabbas dan uwana ne, amma san da ka je kuka samu matsala kai da shi ban sani ba. Sai yanzu ka ɗebo kafa ka zo ka ce in je wani lallace shi wani ne yayi hakuri wani aiki menene da menene kar ka samu aikin. Sai me sai da shi ka je kai ma kai fafutuka ka kai kadai mana a'a. Ina tunanin cewa ke zaki iya shiga tsakanina da shi. Ki kawo ƙarshen matsalar da take tsakanina da shi. Ashe ke ma ba abin da zaki yi a kai? Ba zan ba zan iya ba. Okay. Ba za ki taimaka ba ne? Ba zan ba. Kuma ba zan ba na faɗa. Ba inda ku je a cikin garin ba inda za ka gure mu a cikin garin. Na gaya mata inda ka ce zan iya ganin ka kuma kai ka san yadda zan iya ma wulaƙanci wallahi. Ka san waye ne, ka san irin tozar takan da zan yi. Abokina, ni ban zalunce ka ba. Hasali ma ni taimakon ka na yi kuma taimakon da har abada ba za ka manta. Kamar ya ka taimake ni. Ka kulla halaka da kai da matata ka ce wa ka taimake ni. Ko kaɗan ni ban aikata maka laifin komai ba kuma ban yi ma wani abu na ba daidai ba face ga ƙarumin taimakon da zan yi maka
wanda har abada ba za ka manta da shi a cikin rayuwarka. Amarya. Alhaji Hafsa ya ga Alhaji Bukar ya ɗaya tilo wacce mallaka a duniya, kuma kai kuma kake matuƙar santa, wacce ta mamaye kogin zuciyarka, ya zamana a cikin faɗin ƙoƙon zuciyarka babu sama da ita. To ni na sani yaya za ka mallake ta, kuma ina ma tabbacin hanyar da za ka bi babu ukuba, kuma ba za ka taba samun wata matsala ba. Ya yi Alhaji. Hafsa. Ya yi Alhaji, daman kana raye? Dokta, na zo wannan cibiya ta ku mai albarka tun daga ƙasar